jagora ake so a dinga kiransa. Shi yasa kullum za ku je na magana, kwanaki ana zaune yake magana, nan fa na zo na zauna, ga Ganduje a nan, ga Barau a nan, kowa sai ya kalle ne ce mana jagora, ce min jagora. Sun ce ma jagora, amma jagoran fitilawa, kuma jagoran maciya amana, shi ne jagorancin nasa, kuma jagoran kirga asara. Idan ka ce jam'iyyar NNPP ko ka kira wata jam'iyya da ballagaza, to wannan jam'iyyar ballagazancin nata shine ya maka riga, ya maka wando, ya ruba maka asiri. Dan haka jam'iyyar NNPP jam'iyya ce mai daraja da kima a Najeriya. Jagoran jam'iyyar NNPP na Najeriya na duniya gabaki daya shine wanda ya samar da sulan duk wani mutum da yake cikin bugun butula wancan, da yake ganin yana sharɓar roman dimokuraɗiyya a can gurin. Wannan jagoran shine sulansa, ko sun ki ko sun so. Kuma a jihar Kano a yau da jiya da shekaran jiya kuma da gobe idan Allah ya yarda, babu abin da zai canza da jagorancin adalci irin da Dr. Musa Kwankwaso.